yanzu a zamanin nan akwai wasu sabbin ficintinu da suka bayyana. Za ka gani idan an tafi jana'iza ana tona kabari saboda kyamara ta zama ruwan dare. Kowa ka gani wayarsa akwai kyamara, sai ya buɗe kyamaran kabarin ma yana ɗauka yana watsawa ta intanet. Ana binne mamaci yadda aka kwantar da shi suna ɗauka suna watsawa. Shi a ganinsa ya burge duniya. Al'imamu Malik ya ce duk abin da bai zama addini ba a zamanin manzon Allah wallahi ba zai zama addini ba a yau kuma har tashin kiyama. Ta ina za ka ɗau kyamara ana binne mamaci kana fimin? Ta ina aka samu wannan a sunnar annabi? Kuma za a tafi a ringa yaɗa ma duniya. Shin meye ribarsa? Menene ribarsa? Don haka ya kamata jama'a su ringa hattara. Idan an tafi makabarta mutum ya ɗauki kyamara a hana shi. Don me za ka yi da shi? Abin da aka ce ka yi wa mamaci na farko ka yi mai sallah, kada ka gawarsa ka masa addu'a. Waye ce ka ɗauki hotonsa ka watsa ma duniya? Ina za ka samu wannan hujja a sunnar manzon Allah? Sannan kuma tana yiwa a samu kuskure ta wajen jana'izar, ka nuna wa duniya an wulakanta gawa. Saboda haka ba shi da kyau. Malamai suka ce duk wani abu da ka sani na fasadi idan za a yi a bayan mutuwarka ya kamata ka rubuta. Wannan ita ce sunnar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam.